yanzu da wuya ka ga mutum ya zagi wani babba ko ya fi shi shekaru ko sunan babba ba a faɗa a gida, sai dai a ce yaya. In ma za a faɗa in suna da yawa a ce yayawa ne yayawa ne yayawa ne yayawa ne. Haka kishiya za ka ga cewa uwar gida amarya ba za ta faɗi sunanta ba sai dai ta ce yaya. Dan farko ba za a faɗi sunansa ba sai dai a ce shi ne ko shi. Saboda kunya, in mutum matarsa ta samu cikin farko sai ya gudu ya je ya ɓuya, yana jin kunya a ganshi har sai ta haihu an yi suna, ta je gidansa an yi suna, da na ga mutum ya fara bayyana, yana jin nauyi yana jin kunya. Wannan kunyoyi da ake ganin kamar rashin wayewa ce kunya, ana ga rashin kunya da fitsara tana da, to shine irin abin da ya kamata mu cire wa yara a tambayoyinsu ya zama suna da kunya. Tambayoyin da za su dinga mana tambayoyi ne akwai su da kunya a ciki, akwai mutunci a ciki, akwai girmamawa. In sun yi tambaya ta shirme kuma a kokari a gyara musu. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.